Yara barkanku da warhaka. Barkanmu da saduwa a wannan rana mai tarin albarka. Ba tare da bata lokaci ba, za mu ci gaba da ainihin karatunmu kamar yadda muka saba. Yara. Menene wannan? Me akwati ke nunawa? Bari mu ɗauki ainihin harafi guda ɗaya yau shi ma mu gan shi. Wannan shine babban harafin mene wa sautin sa'u. Ga ƙaramin harafin wa sautin sa'u. Suna harafin wa sautin sa'u ni. Suna harafin wa sautin sa'u. Wannan harafin a sautinsa a ni tare suna harafin a sautinsa adado yara menene wannan me da'ira yake nunawa gaban kalma yanzu mu ga kalmomi za mu shiga ba gaba saboda mu samu gina mene mu gina kalma to suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su alwari suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su alwari yara menene wannan me da nake nunawa kalma za mu zo mu gina kalma suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su aladuwa da suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su baji ba suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su aladu aladu yara menene wannan mai tauraro ke nunawa suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su aladu suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su aladu suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su aladu ne ba abana wasa ta fama kai